Dan wasa Anthony Rodiga musulmi ne mai sadaukarwa kuma so da yawa yana nuna alamar godiya ga Allah ga al'amuran yau da kullum, musamman kuwa bayan samun nasarori a filin wasa. Dan wasan ya shahara wajen taimakawa al'umma, musamman bayar ga taimako ga mabukata, musamman a garin da aka haifi mahaifiyarsa. Ya yi ayyukan jin kai da dama kamar gina makarantu da kuma taimakawa yara ƙanana marasa galihu. Kamar yadda muka bayyana muku a baya, ƙwarewa a filin wasa, dan wasan ya taka muhimmiyar rawar gani musamman a yayin takawa kungiyar kwallon kafa ta Chelsea leda da kuma kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da ma tawagar kasar Jamus. Dan wasan yana da halayen jagoranci da kuma kwarewa wajen tsaron baya, wanda kuma hakan ce ta sa dan wasa Rodiga ya kasance ɗaya daga cikin mafiya kyawun masu tsaron baya a duniya. Duk da kasancewar dan wasa Rodiga ya shahara a harkar kwallon kafa kuma sananne ne, amma yakan rike rayuwarsa ta zaman kansa a matsayin rayuwa ta sirri. Bai cika bayyana komai nashi da yake yi a zahiri a matsayin abin da ya shafe shi na kai da kai ba. Kuma dan wasan ya kasance yana da matukar kaunar danginsa da kuma al'adunsu. Anthony Rodiga mutum ne mai ban sha'awa wanda ya haɗu da kyakkyawan aikinsa da kuma taimakawa al'umma, wanda kuma hakan ya nuna ainihin nagartar musuluncinsa. Mahaifin dan wasa Rodiga, Matis Rodiga, dan asalin kasar Jamus ne wanda ya tsira daga yakin Balkan a wancan lokacin. Mahaifiyarsa kuwa kamar yadda muka faɗa muku a shirinmu na baya, sunanta Lili, 'yar asalin kasar Saliyo. Ita ma ta samu kanta a yanayi na rikicin cikin gida a yayin da ta samu nasarar kauracewa wannan abin domin samun ingantacciyar rayuwa. Dan wasa Anthony Rodiga ya yi alfahari da ainihin asalinsa wato Afirka, kuma ya kasance mai wakiltar Afirka a fannoni daban-daban a faɗin duniya. A ƙasar Germany a Berlin da dan wasa Rodiga ya tashi a lokacin da yana ƙarami, inda ya sha fama da ƙalubale na tattalin arziki da kuma zamantakewa. Amma duk da haka ƙwallon ƙafa ta kasance mafaka ga dan wasa Anthony Rodiga tun yana ɗan ƙarami. Ya fuskanci ƙalubale iri daban-daban a lokacin yana ɗan ƙarami, amma ya nuna ƙwarin gwiwa, halin rai da jajircewa domin cimma burinsa. Idan za ka yi duba da yanayin aikin da dan wasa Anthony Rodiga yake yi bayan ƙwallon ƙafa, dan wasan ya kasance yana taimakawa al'ummar Saliyo, musamman wajen samar da ingantaccen ilimi, kiwon lafiya da ma samar da ingantaccen ruwan sha. Ko a shekarar 2020 dan wasa Anthony Rodiga ya ba da miliyoyin euro domin tallafa wa yakin COVID-19 a kasar Saliyo. Haka zalika shi ma dan wasan ya fuskanci wasu kalubale a wariyar launin fata a harkar kwallon kafa da ma kuma wajen harkar kwallon kafan. Dan wasan ya kasance dan wasa ne mai goyon bayan kare haƙƙin dan adam, kuma yana ɗaya daga cikin masu yaƙi da wariyar launin fata. Dan wasa Anthony Rodiga yana iya buga wasa a matakin dan wasan baya na tsakiya, kuma yana iya buga wasa a matakin dan wasan baya na gefe, kuma hakan yana ɗaya daga cikin nasibin da Allah ya masa wajen jajircewa domin ganin ya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan da yake wakilta gudunmawa. Domin dan wasa Anthony Rodiga mai jagoranci ne, kuma yana ƙarfafa gwiwar abokan wasansa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ta yaba masa sosai domin irin bajintar da ya nuna a matakin tsaron baya a kakar wasa a Serie A. Kuma dan wasan a kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ya taka rawar gani matuƙa ƙwarai da gaske domin samun nasarar dakile manya-manyan 'yan wasan gaba a duniya. Kuma ya sami yabo daga mai horar da 'yan wasan kungiyar kwallon kafa ta Chelsea na wancan lokacin wato Thomas Tuchel. Ya samu nasarar taimakawa kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta samu nasarar lashe gasar zakaran nahiyar Turai a shekarar 2020 zuwa 2021, inda ya samu nasarar taka muhimmiyar rawa tare da bawa kungiyar kwallon kafan ta Chelsea a wasan ƙarshe da suka fafata yayin samun nasara akan kungiyar kwallon kafa ta Manchester City. A Real Madrid kuwa ya sake nuna kwarewa tare da jajircewa, musamman a yayin da ya amfani da manya-manyan 'yan wasan bayan Real Madrid irin su David Alaba da kuma Eder Militao. Kuma dan wasan ya zama wani ginshiki a tsarin tsaron bayar kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Carlos Ancelotti. Dan wasan ya samu nasarar shiga cikin jerin 'yan wasan FIFA da take warewa guda 11 duk ƙarshen shekara a shekarar 2020 zuwa shekarar 2021. Alika dan wasan ya samu nasarar lashe kyautar Jamus Football Ambassador Public Award a shekarar 2021 saboda rawar da dan wasan yake takawa wajen wakiltar kungiyar kwallon kafa ta tawagar kasar Jamus a duniya. Dangane da mutunci da kishin al'umma kuwa, dan wasa Anthony Rodiga ya taɓa furta cewa rayuwa ba kawai game da kwallon kafa bace, amma yana da kyau ta kasance mai amfani da matsayi don yin tasiri mai kyau ga rayuwar wasu. Kuma dan wasan ya kasance mai goyon baya dangane da yaƙi ga wariyar launin fata, tare da amfani da tasirinsa wajen jawo hankalin duniya ga al'amuran wariyar launin fata a cikin wasanni.
a halin yanzu ya kasance cikakken dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, kuma akwai yiwuwar kungiyar kwallon kafan ta ƙara tsawaita kwantiragin sa. Wannan shine dan wasa Anthony Rudger. A takaice in ce muku Malam Umar kamar yadda wasu suke faɗa. Kuma wannan shine ƙarshen wannan takaitaccen tarihi na dan wasa Anthony Rudger da muka kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafin mu na Facebook, TikTok da ma kuma shafin mu na Telegram domin samun ingantaccen tarihin dan wasa kamar yadda muka saba kawo muku a koda yaushe. Nagode.